naki sun haɗu. Magani in aka sa cikin kunu zai kaɗu. Komai nake ji a ciki na zuciya ya daɗo. Baki nan a gaba na sunanki ai bai faɗo. Sarauniya Habibiya da ke kaɗai na amince ki bani soyayya. Sai an je da mu kwada kwatance za a yi kaji an sa da mu ana ta ce mun wai ne da kai a yau mun rabu muna a tare ya samu ware na yi sa'a na san kana da tarbiyya. Batun sabo mai haƙuri zai dace idan